Assalamu alaikum. Mun nade ba mu haɗu ba. Wai kun ga na wanda shigo daga gari aure budurwa yaron nan. Mun gan shi. No wallahi 50-50 Mun samu wallahi 50-50 ya raba muna. Kayan nan akwai kaya wallahi. Kayan nan ai yayi. Dama ni kaga shi nan. Kana ji? Dama ni wallahi na san yaren nan ba su. Ba ta son shi. Na san ba ta so. Kawai dan wahala ne kai ku kyale shi kawai dan wahala ne. Na ga me na ce Ka ji gayan nan da wannan kala ba ta shi ce ba. Da arziki Eh, shi so. salamu alaikum. Gana. Salamu alaikum. Abokin waya akai ne. Ya kiran nata gaya ya zo daga birni da mota aure ya dashe. Wani gaya ne ya zo da mota raba mana 50-50. Shi ne gaya kai. Yana kiran shi. Guda kai kuma ba a hana shi ta buga. Kai ana nihin wato baby na kai wato ana nihin Khadija shi ke ta bi wancan ni da ba na kudi sun ka take ba kawai ai na nace Allah sai na fada wallahi sai na fada wanda gari ta can wallahi sai na fada wallahi sai na fada wallahi sai na fada sai na fada wallahi sai na wallahi ba wani riko da zai wannan kasira da Allah saka sai na fada ya mari na gane gayan gaba ne bai yi shawara an ba shi ba kan ya fada bai limon faran dalla wada kawata bai limon faran Fada mana. Dan wahala ne. kai dan wahala ne Bai limon faran kai. Kai mu za ka rena ma wayo. dalla wada To na nace da Allah da Annabi yau ban wada amma wallahi ko ba yau ba wallahi sai na wada.